sai da nazari kan zuwan nasara sai kai haƙuri. Shirka ita ce babbar haɗari. Alhamdulillahi ya rabbi, duk inda ka kai mu munan zamu bi. Alkhairi muke bida rabbi ka bamu, mu nema mu samu duniya aji mu, kuma sannan a ganmu. Tsare mana imaninmu, kara mana san manzanmu, mu kamo abun kiyaye mana mutuncinmu. Tsare yau da gobanmu, iyayenmu su so mu, abun alfaharinmu. Dora mu kan magiyanmu, su kasa maganinmu. Ni ne Usman Bushab ce, na zama dan ana ce